وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana mai tarin albarka a wannan majalisi dandalin karatu ainihin yada sunna na fadilatul Sheikh Tahir Umar Hassan a wannan masallaci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka. A tare da mu akwai ɗaya daga cikin malummanmu fadilatul Sheikh Ibrahim Adam Almadani wanda ake masa laƙabi da ɗan aljanna. Allah ya sa duk mu zama 'yan aljanna. Munasaba ce ta auren ƙanwanmu Sumayya Tahir Umar Hassan Rigasa, kuma ganin dacewa wannan majalisi karatu ake sai aka yi amfani da wannan lokaci domin malam ya gabatar da nasihohi zuwa ga amarya da ƙawayen amarya da iyayen amarya da yayyen amarya baki ɗaya. Wannan shine munasabar da yasa malam sai ya dan tafi hutun karatun yau kawai, amma kuma za a yi da karatun. Da haka insha Rahman zan miƙa abin magana zuwa ga ainihin fadilatul Sheikh Ibrahim Adam Almadani domin malam isa mana da saƙo min alkitabi was sunna. Muna fata Allah subhanahu ta'ala yi wa malam tawfiki da mu baki daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ansha'a khalqahu wa bara wa qassama ahwala ibadihi ginan wa faqra wa anzala al-ma'a wa shaqqa asbab ath-thara. Ahmaduhu subhanahu fa huwa alladhi ajra 'ala at-ta'i'ina ajra wa asbala 'ala al-'asina sitra. أحمده سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا ثرى. سبحت له السماوات وأملاكها وسبحت له النجوم وأفلاكها وسبحت له الأرض وسكانها وسبحت له الأنهار وأسماكها وسبحت له البحار وأسماكها وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا شبيه ولا كفو ولا مثيل ولا نذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه. أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. وأسأل الله تعالى أن يجعلنا جميعا من صالح أمته وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. bayan haka yan uwa masu albarka, iyayena mata wanda har kullun nakan yi kirari da cewa mata iyayen gida, idan ba ku ba gida, idan kun yi yawa gida ya gyaru. Ina amfani da wannan dama in yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a 20 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekaru 1447 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan yayi daidai da 8 ga watan Mayu 2026 miladiya. Kamar yadda kuka ji munasabar haduwar mu na auren yarmu wato Sumayya Tahir Hassan Umar, wanda ita ce ta zamanto a tauraruwanmu a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala, kuma za ta ci gaba da kasancewa tauraruwa har zuwa gidan aljanna da izinin Allah. Domin duk mata ko miji da Allah madaukakin sarki ya masa gamo da katar da ni'ima ta samun aure, kowane ne wanda aka canza mata suna daga ainihin wato wance ta koma matar wane, ko daga wane ya koma mijin wance, to ya samu wani kambi wanda ba kowa ke samunsa ba. Wannan tubali ne ya daura na shiga gidan aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin duk mutumin da ya aure ya samu rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah a cikin sauran.
hakan kuwa malamai suka ce saboda yana da alaka da irin falala da daraja da ke tattare da gidan aure wanda babu su a wajen aure. Idan ya zama mutum ya aure sai samu wannan daraja, ya samu wannan tagomashi. Dan haka ya zamanto cewa wannan ya tamu ta samu wannan matsayi, lallai abin a taya ta murna ne, abin mu haɗu ne mai farin ciki da nuna godiyanmu ga Allah subhanahu wataala. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Wannan ya sanya muka haɗu dan mi wannan farin cikin tare da nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Fatanmu Allah ya ƙaro mana falala daga cikin falalarsa, saboda ƙa'idar la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ana aure ko da wani lokaci. Yau din nan an yi auren raki, ana yi kuma a gobe, mana rana irin ta gobe, goben ma za a daura wasu. Za ku ji auren rakin da yawa burjik, to amma kuma auren sai ku ga baya tsawon rayuwa. Menene yake faruwa? Auren ne ake yin sa ba daidai ba, ko a'a wajen zaben mijin ne akai ba daidai ba, ko wajen zaben matar ne akai ba daidai ba, ko kuma kila anguwar da aka zauna da amaryan ne aka je aka zauna inda bai dace ba, ko limamin da ya daura auren ne bai iya daura auren ba. Dukkan waɗannan ababai tambayoyi ne da suke shiga cikin hankalinmu da tunaninmu. Malaman da ke haɗuwa su yi wa'azi, su yi nasiha, su janyo hankali akan aure, a ina nasihar take tafiya ne? A inda aka yi nasiha ake barinta, ko a'a ana tafiya da shi, ana aiki da shi? Yanzu mun kai matsayin da idan kika je kowane kotu daga cikin kotukan musulunci, wallahi idan aka yi shari'a 10 za ki samu cewa guda 8 ta aure ce. An gano wannan ko? 8 ta aure ce. Miji ya danna matarsa wajen haƙƙinta, yana zaluntarta, baya ciyar da ita, baya mata kaza. Mata tana sace kuɗin miji, mata ta yi kaza, miji ya dake ta, ya karya mata can, ya cire mata haƙori, ya yi kaza, a tana bin sa bashi, ya ƙi mata abubuwa dai ga su nan. Wani ya jingine ta shekara da shekaru. A jiya wata baiwar Allah mun tashi karatu tace mijinta ya jingine ta tsawon shekara 8. Na tama da sauki, akwai waɗanda suke jingine su shekara 10, 20 da wani lokaci mazajen da kansu, wani lokaci kuma da sa hannun waɗansu, ko dai abokanan zama ko waɗanda suke kusa da su ma'auratan. Wai da uzurin bai da lafiya, amma sai ya lallaba ya ɗauko mata kishiya. A ina ake kishiya da rashin lafiya? Nace mata ƙarya yake yi. So ire-iren waɗannan ababe suna nan sun cika gidaddajinmu. Wannan ya sanya nake ganin in tattauna ala ujala akan waɗansu 'yan ababe munasabar wannan aure ta diyatawa, wato asbabis sa'adat zawjiyya ko az-zawajun najih wa asbabil barakati fihi, wato aure mai nasara wanda ake sa ran auren in an bi shi zai yi nasara da izinin Allah, ba irin aurarrakin da an yi wata ɗaya sati ɗaya sai lalace ba, ko shekara ɗaya. Sannan da dalilan da ke sa auren yayi albarka. Idan na ce albarka ba ina nufin ƙazantar ɗaki ba, in na ce albarka ba ina nufin a ce kawai an samu gidaje da motoci a cikinsa ba. 'Yan uwa masu albarka, na daga cikin mafi girman ni'iman da Allah madaukakin sarki yawa bayansa shine ya azurta su, ma'ana ya azurta ka ko kai da gida na kwarai a matsayinka na musulmi. An gane ko? Sannan ya azurta ki da miji na kwarai, bayan nan kuma ya azurta ki da iyali na kwarai, a ce kin fito gida ne na babba, wato babban gida, gidan mutunci. An gane ko? Gidan da akwai natsuwa a cikinsa, akwai kwanciyar hankali. Saboda shi aure ba wai kawai wani abu bane ake kullawa na deal tsakanin miji da mata, da dangin miji da dangin mata ba, a'a wani irin alƙawari ne mai ƙarfin gaske wanda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya kulla, yace wa akhadna minkum mithaqan ghalidha.
Allah ya riki wani alƙawari, tawfiq, deal ne aka kulla, kamar wani MOU ne, memorandum of understanding aka yi tsakanin ke da Allah, da kai da Allah, da matar da zaka yi da matar da zaka yi, da mijin da zaki aura, ku zauna lafiya. Allah ya buga stampi, ke ma kika buga stampi akai, aka sa hannu, kamar yadda annabi ya ce fa inna ma akhaztumuhunna bi kalimatillah wastahalaltum furujahunna bi amanatillah. Liman ne yace innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu har zuwa ƙarshe, yace wana kaza shine waliyin wance, ya aurar da ita ga wane a bisa sunna akan sadaki kaza. Waɗannan kalmomi ne da aka faɗa, amanar Allah ta baka a matsayinka na miji. Wannan mijin da kike kallo haramun ne jikinsa a gare ki, amma da wannan kalmomi da aka faɗa sai mijin ya koma halal ɗinki, halak malak. Wannan matar haramun ne jikinta a gare ka, amma da waɗannan kalmomi da aka ambata sai ta zamanto halak malak ɗinka kai miji. Ina fata ana fahimta. Kun ga ashe mithaqan ne ghaliza, kamar yadda ubangiji subhanahu wata'ala Allah madaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi. Allah ramma zaka jan baki ne, ka shirya to bismillah. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Na'am. Wa min ayatihi خلق من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. نعم. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله فيك. ومن آياته الله يتي daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala waɗanda suke alkauniya, wanda suke tabbatar da cewa Allah shine mahaliccin komai da kowa. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku matayanku daga jikinku, litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa gare su. Saboda haka mace an halicce ta ne dan namiji ya samu natsuwa da ita. Duk matar da ta je gidan aure bata samar da natsuwa ga mijinta ba, ta saba ma asalin ɗabi'ar halittarta. Kin saba masa, kin sauka daga kan hanyar halittarki. Dole ne ki je gidan miji da tunanin ki samar masa da natsuwa. Allah ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya a tsakaninku kauna da tausayin juna. Tun kuna soyayya da fararen kafafu, idan ba ke ba sai rijiya, in ba kai ba sai bokiti, sai a wayi gari duka baki ya riga ya biyu da miyan kuka, sai ya zamanto cewa an koma ana haƙuri, ana tausayi da juna. An fahimta? Tun ana sha'awan ma babu sha'awar, tun ana ganin ana kusantar juna a daina kusantar junan ma. A haka dai ana zama ne na ƙoƙarin tarbiyyantar da ‘ya'ya za mu a samu a mutu da imani a shiga gidan aljanna. To haka Allah ya tsara, yin haka kuma ayoyi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala don mai tintintini mu wa'azantu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala haka ya tsara. Saboda aure mai nasara shine auren da ake samun natsuwa a cikinsa ga ma'aurata gaba ɗaya, wanda ake gina gida akan tausayi, wanda kuma a cikinsa akwai alkhairai masu albarka. Amma gaba na farko da zan fara da shi shine wai shin menene aure mai nasara? Wani aure ne mai nasara? An gane ko? Aure mai nasara ba wai auren da aka samu wani katon gida aka sa amarya a ciki ba. Ba auren da aka samu wata zunkuɗaɗɗiyar mota mai numfashi aka sa amarya tana yawo a ciki ba. Ba auren da aka je aka siyo kayayyaki na ɗaki, aka zuba kayayyaki na alatu, gado da kujeru, kayan azo a gani da kayan karas aka zuzzuba a wannan gida. Ba shi bane aure wanda yake najih, ba shi bane azzawajun najih. An gane ko? Duka wannan ba su bane. Aure wanda yake annajih shine auren da ya tattara waɗannan siffofi, wato gida wanda ya zamanto an gina shi akan girmamawa na taimakekeniya tsakanin miji da mata. Ma'ana miji na girmama matarsa girmamawa na gaske, mata tana girmama mijinta girmamawa na gaske, tana ganin kimarsa, tana ganin darajarsa, tana ganin ba za ta iya yin wani abu a gaban shi ba dan kada ya ganta kimarta ta zube a gabansa. Yana jin akwai abin da ba zai iya yi a gabanta ba ko ta ji
dan kada kimarsa da darajarsa ta zube a ainihin wato idanunta. Gida wanda yake akwai rahama a cikinsa a lokacin da aka samu kuskure, lokacin da mata ta kuskure ta samu tuntube a matsayinta na 'yar adam ajiza wanda za ta iya yin ba daidai ba, wannan mijin ya kalle ta da rahama da tausayi, ba hantara, ba zagi, ba dan ubanki, ba shegiya 'yar iska, ba baki da hankali, ba tsinanniya, ba ke wace iriyar jaka ce, ba abubuwa na zagi, babu, akwai tausayi a ciki, zai kalle ta da tausasawa. Haka a lokacin da mijin nan ya kuskure, matan nan babu zagi, ba cin mutunci, za ta kalli mijinta da tausasawa da kallon cewa wannan mijin ɗan adam ne, shi zai iya yin kuskure, ba mala'ika bane. Gida ne wanda ya zamanto a cikinsa akwai haƙuri a lokacin da tsanani ya faru, an wayi gari ba cin yau ba na gobe, babu wani abu sai da ƙyar ake samu a sa a bakin salati, za ta yi haƙuri ta zauna a wannan gida. An wayi gari ta yi wani abun kuskure a matsayinta na 'yar adam, zai yi haƙuri da ita, ya aure ta yana sa ran ya same ta 100%, amma kuma sai zo ya same ta 60 cikin 100, to sai ya haƙuri da 40 din, ita ma sai ta yi haƙuri da abin da ta samu, domin babu wani ɗa namiji ko mace a duniyar nan wanda take 100%. Babu wannan. A sahabbai ba a samu ba, to ba na jin a wannan zamanin namu na 21st century za a samu. Ko da ko a rigasa ne ƙasa mai tsarki, za a samu? Ba za a samu. Saboda haka, ashe tun daga ranar farko, ke amarya ki san cewa mijinki ba 100% yake ba. Kai ma ango ka san cewa matarka ba 100% take ba. Za ta iya kuskure, za ta iya daidai. A lokacin da ta yi daidai, ka gode mata, ka yaba mata. Lokacin da ta yi kuskure kuma ka yafe mata, ka kau da kai. Lokacin da ya daidai ke ma gode masa, ki yaba masa. Lokacin da ya ba daidai ba ki kau da kai, a kuma zan cewa an tinkari gaba. Kar a rika kallon baya. Ya zamanto gida ne wanda ya zamanto an gina shi akan taimakekeniya wajen yi wa Allah da'a. Yin salloli da daddare, yin ainihin wato azumi na nafilfili, ziyara a gidajen ƴan uwa da dangi, wato ziyara zuwa asibitoci don gaida marasa lafiya, gyatta ma wanda ya kuskure a waje cikin makota ko da ba makota ba, duk wanda aka gansa ya zama an taimaka wa juna wajen yin wannan. Ka taimaka mata ta yi wa Allah da'a, ta kusanci Ubangiji. Ya taimaka miki kema akan wannan, kema ki taimaka masa akan wannan. Gida wanda ya zamanto cewa ma'abota cikinsa suna jin suna cikin aminci. Aminci yadda Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ta ji cewa mijin nan wani tufafi ne a gare ta wanda ya rufa mata asiri, wanda ya sitirce mata al'aurarta, wanda yake bango ne a gare ta, wanda za ta dafa a lokacin da take shirin faduwa. Ta ɗauka cewa shine ubanta, shine uwarta, shine ƙawarta, shine wanta, shine ƙaninta, shine komai nata. Haka shi ma ya ji wannan matar ita ce uwarsa, ita ce ubansa, ita ce aminiyarsa, ita ce abokiyar shawararsa, ita ce komai ɗinsa. Ya zama lokacin da yake cikin farin ciki, ita ce macen farko da za ta fara sani, don ta taya shi murna. A lokacin da yake akasin haka ma, ita ce ta farko da za ta sani. Haka ita ma lokacin da ta samu kanta irin wannan yanayi. Domin mata ana shawara da su, ba kamar yadda wasu ke tsammanin mata ba a shawara da su ba, wannan kuskure ne. Mata ana shawara da su, mata ana tambayansu, ana jin ra'ayinsu, suna faɗi ana ji, suna hanawa ana hanuwa, suna umarni ana bi. Yawa mata suna da kima, suna da daraja wanda addinin musulunci ya ba su. Fadin annabi sallallahu alaihi wasallama, ma ra'aitu naqisatu aqlin wa dinin. Ai ba wai wannan maganan suka bane ga mata, yabo ne. Annabi ya ce ban taba ganin masu raunin addini da raunin hankali ba, aghlaba lidhi lubbin minhunna, wanda suke rinjayan mai hankali da wayo, wato namiji kenan sama da mace. Aidan an yabi mace ne, saboda haka ana neman shawararsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi shawara da Nana Asma, ta ba shi shawara kuma ya dauki shawararsa. Akwai abu da nake so ku fahimta jama'a a wannan gaba. Mata da kuke kallo da maza iri uku ne, mana maza iri uku ne, kamar yadda mata ma iri uku ne. Duka kowane ɗaya ɗan uwan ɗayan ne.
akwai mata uwa. An fahimta? Mata ce ke kina da miji amma kina matsayin uwa ne a wurin shi, yadda za ki rika mu'amalantarsa. An fahimta? Kenan shi a gunki kamar ɗa ne, bebinki ne babba mai wayo, amma bebi ne a wurinki. Za ki ba shi umarni, za kuma ki hana shi, shi ma yana jin umarninki, yana hannuwa da hannuwarki, har ma yana jin haiba a idanunsa naki. An fahimta? Yana tsare miki darajarki, yana tsare miki mi'imarsa, kamar yadda annabi ya yi rayuwa da Nana Khadija, ta yi zama da shi a matsayin uwa ne, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ɗa ne a wurinta, ba don ta haife shi ba. To idan miji ya gano wannan tare da matar da yake zaune da ita, mace ta gano wannan matsayin mijinta a wurinta, to za su zauna lafiya, za ta mai mu'amala irin wannan mu'amala ta uwa da ɗa, haka za ta yi, shi ma zai mu'amalance ta mu'amala ta uwa da ɗa, za ku ga auren yayi nasara. Iri na biyu shine akwai mata ƙawa. Mata ce amma ƙawa, kenan mijinki ne kuma abokinki ne, za ki mu'amalance shi irin yadda kike mu'amalar ƙawarki, za ku yi sirri, za ku yi dariya, za ki tafa da shi, za ki zo kina jin tusa, ki ɓurɓur da tusa a gaban shi, ba zai ji haushi ba, an jima shi ma ya karkata ya ɓurɓulo tusa shi. Waccan uwa ce kina jin nauyi ki tusa a gaban mahaifiyarki ai, ko a gaban babanki, ba za ki tusa a gaban mijinki ba, saboda kina ganin ɗanki ne, shi kawai yana ganin ke uwarsa ce. Amma kawanki ba, sai ki tusa ki mursisi, ko ba haka bane? Kin gani? Yayi tusa ki ce sumbuka, an jima idan ta yi nata kuma sai ki ce tab sunan wani gari, wai shi kun yi shiru, da ba zan faɗa bunkudu. To Allah ya kyauta. To saboda haka ita kawa ce, wannan kuma still har yanzu gidan manzon Allah ne akwai shi, kamar shi annabi din sallallahu alaihi wasallama da ita Nana Asma, haka suka zauna suka mu'amalanci juna. An gane ko? Kamar sako haka shekarunsu. To haka akwai kuma mata ɗiya, ita wannan ƴa ce a wurinka. To saboda haka mijin nan kina kallon sa a matsayin uba ne a gare ki, babanki ne, ke kuma ƴarsa ce. To dole yanzu akwai buƙatan ya ji tausayinki, tausayin da uba ke ji na ƴarsa, irin yadda annabi ya mu'amalanci na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To idan magidanta suka gano wannan, to za ku ga an zauna lafiya. Amma kun san inda matsalar take, za a yi aure ne tsakanin miji da mata. Wannan miji da matar, irin mu'amalar su da matsayin su irin mu'amalar annabi da Nana Khadija, ma'ana mata ce uwa, sai shi kuma ya rika mu'amala irin na annabi da Nana Aisha, yana daukar ta yace wallahi sai an samu matsala, auren ba zai je ko ina ba. Auren ba zai je ko ina. Kamar mota ce bature yayi ta yace a sa mata fetur, sai kuka sa mata kunun zaki, za ta tafiya? To haka abun yake, za a rika tafiya ne ana tangal-tangal, babu inda zai je. Ana iya samun miji ya zauna a gida ma'aurata a wani gida ɗan ƙarami, wanda babu wani girma a cikinsa, ba komai bane al'ada akwai a cikinsa, amma wallahi wannan gidan yadda kika san suna cikin gidan aljanna, saboda tsananin farin ciki da sa'adar da ke cikin wannan gida. Ina fata ana fahimta. Ana iya samun miji kuma ya dauki matarsa ya kai ta katan gida aljannar duniya, amma wallahi yadda kusan tana cikin jahannama, saboda tsabar bala'i da tashin hankalin da ke cikin wannan gida. Bakin cikin yau daban, na gobe daban, na safa daban, na rana daban, haka take kwana take tashi cikin zulumi. Mace ta lalace, ta kode, ta kanjame, ta bushe, ta yankwane, alhalin tana da kuzarinta da kumari aka kai ta gidan miji, amma gaba ɗaya sai ta lalace, saboda tsabar bala'i da tashin hankalin da take ciki, har ciwon zuciya ya kama ta. Mata nawa suke zaune lafiya hankalinsu kwance, amma sakamakon mazajensu depression ya kama su. Wallahi malam, ki je masallaci, ki je nan asibitin malam Bala, za ki ga irin adadin matan da suke zuwa karɓar magani, kuma wallahi saboda mazajensu ne depression ya kama su. Akwai da yawa.
haka wal aksu sahih, akwai matan da suke sama mazan tashin hankali da musiba da bala'i. Bari ga muku ma mafi yawa daga cikin mazan da suke mutuwa a yanzu, wallahi bincike ya tabbatar da tashin hankalin matan ne ke kashe su, ba wai mutuwa bane tsakani da Allah. Tashin hankali ne, sa musu mutuwar zuciya ce. Saboda galibi nan abinda likitoci suke cewa mutane da yawa they are medically dead. Medically we are dead. Gawa ce take tafiya take yawo a ban ƙasa, amma a likitance tuni mutane sun dade da mutuwa saboda zuciyar ta dade, akwai cutar ta gama cinyewa. Shine kawai sai ku ga mutum abu kaɗan aira cikin tafiya sai a ce wani ya faɗi ko ya tashi ya ji rabin jikinsa ya shanye saboda tana kunsa masa baƙin ciki da damuwa. Ko ita a ce ta tashi ta kasa miki a kafar ta shanye rabin jikinta ya shanye saboda kunsa mata baƙin ciki da damuwa da mijin yake yi. Duk ba haka yake. Saboda haka lalle mu kiyaye mu kula da wannan. Abu na biyu, dalilan da ke kawo albarka a cikin aure. Abu na farko da ke sa aure yayi albarka ƴan uwa shine wato ikhtiyaru zawji aw zawjati ala asasid din. Zaben miji ko zaben mata a bisa mizanin addini. Mizani na addini ya zama shine ma'auni. Ba kuɗi ba, ba mota ba, ba matsayi ba, ba kyau ba, a'a addini. Ya zama an gina shi akan addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mai aure namiji shawara in zai aure yace alayka bi dhati din. Lalle ka auri ma'abociya addini. Idan ka auri ma'abociya addini hannunka ma'ana kwalliya za ta biya kudin sabulu. Taribati yadaka, haka annabi yace. Haka da ya kalle ki ke a matsayin ki na mace sai ke ma ya baki shawara yace in zaki aure ki aure mai addini, yace idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya yadda zai yi aure a cikin ku ko ta yadda, amma wanda yazo neman auren nata ga sikeli daura shi. Menene mizanin da zaki daura shi sikelin? Shine addinin nan da dabi'u. Annabi ya ce idan wanda yazo neman auren ku yadda da addinin sa da dabi'unsa to ku aure shi. Ba mai mota ba, ba mai gida ba, ba mai kaza ba, ba mai kaza ba. Waɗancan kamaliyat ne. In sun samu alhamdulillah nurun ala nur. Amma abu na farko da ake kallo shine addini. Menene wannan addinin? Ilimi? Saboda alarammi ya ce ta haddace alqur'ani? A karatu saboda ta yi diploma ko ta yi degree, ta yi Islamic studies masters gare ta ko PhD? Shine a addini shine mace ko namijin da yake bin dokokin addini. Addini ya ce zo ka tsaya nan ya tsaya. Addini ya ce zo can ta je, karki taka wancan ta tsaya. Ina fata ana fahimta. Ana bin dokoki na shari'a. Za ta tsaya, za ta bi doka sau da kafa ba tare da san kama ma dokar Allah ba. Wannan ita ce mai addini. Amma idan ka zo kana neman aure sai ka ce kai a haram ya kake so. Mai haddan alqur'ani izibi 60, mai yin na daya a musabaka, za ta zo gidanka wallahi ta aje qur'anin ta dandana maka kuda. Karatun daban, addinin kuma daban. Haka a cikin mazan zaki zo ki ce ke aran ma kike so, mai karatun Qur'ani, mai ilimi, mai gemu kamu bakwai, wanda zaki rika dan mai kitso, amma yazo wallahi ya aje musu addinin ya rika gana miki azaba. Addinin daban, karatun daban. Akwai wata da tace min malam, we are so disappointed. Ya aka yi? Ai mun aure wani, wallahi malam mun kyautata mai zato, mun dauka mai malami ne. Malami ne fa, saboda muna magana ne akan addini. Tace malami ne. Yana ladanci a anguwarsu, yana kiran sallah a masallaci, yana limanci, yana musabaka, yana cin musabaka. Nace to ai kin je inda kuka fado, wannan ba shi bane, ko abinda kuka kalla kuke kallon shi ne addini, ba shi bane addini. Addini daban, ilimi kuma daban, cin musabaka ma daban, duk ba shi bane. Saboda addini wanda zai zamanto yana jayuwa zuwa ga mene ainihin wato dokoki na addinin, yana ainihin wato bin sa sau da kafa. In an ce ya tsaya zai tsaya, in an ce ya tafi zai tafi. Domin na farko dai kun ga kyan nan da aka gina neman aure akan shi zai kare. Za a wayi gari an zama mummuna, ko kuma da kyanta bata tsufa ba amma sai ta kone, ta yankwane, ko rashin lafiya ya same ta, ta zamanto mummuna titirna.
saboda an gina santa akan wannan kyan sai ku ga an daina santa. Sannan idan akan kuɗi ne kuɗin zai ƙare, za a wayi gari an zama an talauce ba ko sisi, ko ba haka bane? Idan aka yi wannan ya zama shine ma'aunin da aka yi auren, wallahi za a wayi gari babu ko sisi. Allah ya shiryar da mu. Saboda duk abin da aka gina shi ba akan addini ba, za a wayi gari wannan abin ya gau, amma kuma addini shi yana nan. So wanda ya gina aurensa akan addini sai ku ga auren yayi albarka, yayi lokaci mai tsawo, shekara da shekaru. Duk abin da ake yi addini shine stiyarin wannan aure. Ba zai duke ta ba, ba zai zalunce ta ba, ba zai ci mutuncinta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mu'mini wallahi baya kyaran mu'mina, bai kyartatta, mana ya hantare ta, ya kore ta, ya soke ta gaba daya. Idan ya soke ta a wasu dabi'u to zai yaba mata a wasu dabi'u. Zai ce matan nan ba ta jin magana, ta cika ainihin wato taurin kai, amma kuma zai yaba mata ya ce amma dai gaskiya fa ta iya girki, girkinta in na ci shi kunna yana hammotsi yake. Ko da ta soki can da ta yabi nan gurin, ya yabi nan gurin, wannan mumini na gaske kenan. Ba zai zo ya condemning ya soke ce gaba ɗaya 100% ba ta komai ba, ba ta iya komai ba, ba ta kwalliya, kazama ce, ba ta iya magana ba, ba ta da haƙuri, mafaɗaciya ce, duk ba zai yi wannan ba. In ya soki nan insha Allah zai yabi can, in dai muminin gaske ne. An gane ko? Wani bawan Allah ya aure wata baiwar Allah. Wannan baiwar Allah talaka ce, ba ta da komai, ƴar talakawa ce, ba wani abu take da shi ba, suna zaune, amma shi yana da rufin asiri da kuma kyawun jikinsa, kyakkyawa ne san kowa kin wanda bai samu ba. Sai aka zo ake cewa kai me yasa kake auren ka ji ka aure wannan, ga ƴan mata kyawawa na shiga gaban mota wanda suke son ka, kai kuma ka je ka da kana aure wannan da ko dace ma ba ku yi ba, ba ku dace da ita ba. Wallahi kawai sai ya ba su amsa ya ce musu ni ba ni da wani abu a raina, ina neman mata ne wacce take duk lokacin da na shigo cikin gida za ta tunatar da ni Allah, ba wai kyakkyawa ba wanda bata san Allah ba, matar da in na shigo gida za ta tunatar da ni Allah, wacce idan na yi fushi za ta kwantar min da hankali, ta lallashe ni, ko ita ta yi laifin za ta yi ƙoƙarin lallashi da ta bani haƙuri. Idan an bato min rai a waje ne za ta lallashe ni ta samun farin ciki. Wannan ai ita ce mace. Dama haka annabi ya ce, allati tasurruhu idza nazar, ita ce wacce idan mijinta ya kalle ta za ta faranta masa rai. Ba wanda wai a take da kyan fuska da hoda da barbada kuma to ba, a'a amma kuma ɗabi'unta ba su da kyan gani. Allah ta'ala ya tsare mu. Bayan wani lokaci da auren wannan bawan Allah da wannan mata, wallahi sai da gidansu ya zama mafi daɗin gida a doron ƙasa a wannan lokacin a unguwarsu. ‘Ya'yansu mutanen kirki suka zamanto mahaddata Alƙur'ani. Saboda wanne? Saboda an samu mai addini an aura, ba an bi kyakkyawa ba. Akwai wanda ya rubuto takarda yana ba da labarin aurensa. Ya ce, Malam, na yi bincike gida daban-daban na nemi aure, wallahi na nemi ‘yan mata sun fi 20. Amma ban samu wacce nake so ba. Ina neman kyakkyawa ne ta shiga gaban mota, san kowa kin wanda bai samu ba. Yace a ƙarshe na fada gudun gida na aure wata. Mahaifina da ya ganta shi da kansa sai da ga bata yi ba. Kamar yana goyen bayan ta wannan ba ta da kyan da ni nake so. Saboda ni dan gata ne. Abinda nake so shi ake mun. Yace amma haka ne auren nan aka daura aure. Sai na sa a zuciyata zan dan yi haƙuri dan kanan na kwanaki, sai in sake ta in auro wata, ko kuma in battan in karo wata, dan zan yi auren koda mata hudu ne. Yace a haka ne, yace muka zauna dan wannan fatarar na 'yan watanni in yi haƙuri da ita. Yace wallahi sai na samu baiwar Allah nan mace ce qalitatun ta'ibatun abidatun, mai tsoron Allah. Wallahi sai na ji ina kaunar ta sama da komai a rayuwata. Wannan tsoron Allah nata da ibadanta ya tsaya maka hummunin da take da shi da ya fiye mun wannan matar da nake mafarki ta shiga gaban mota. Kun ga haka ake. Shi yasa ki ji tsoron Allah a gidan auren ki zaman to mai tsoron Allah. Wannan abun ko mijinki wani abu yayi, wallahi mutanen gari sai an taru, wallahi an tsaya a bayan ki ana neman miki haƙƙinki a wajen mijinki, saboda an san ke baiwar Allah ce mai tsoron Allah. Amma idan dama ke muguwatin ce, shegiyatin, azzalimatin,
mai zuwa wurin boku yatin ‘yar duniyatin la ilaha illallah. To wallahi idan mijinki ya rabu da ke ko yana zalunta ki za a ce ka huta, wallahi ya rabu da ƙwallon mangwaro ya huta da guda, ko ba haka za a fara ba? Amma kin zama ta kirki, ya za a yi haka ya yi a ce a kyale shi? Iyayensa ba za su bar shi ba, abokansa ba za su bar shi ba, jama'ar gari ma ba za su bar shi ba, kowa ma ba zai bar shi ba, har Allah ma ba zai kyale shi ba, sai an kwata miki haƙiƙi. Kai Nana Hafsa bintu Umar, annabi ya taɓa sakinta ba, ko ba ku sani ba? Da ya sake ta ya aka yi? Ai umarni ne tun daga sama, mala'ika ya sako ya ce maza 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 inna Allah ya amurka an turaji Hafsa, Allah na baka umarni maza maza ka mai da Hafsa, li'annaha sawwamatun qawwama wa annaha zawjatuka fil janna. Yace saboda mace ce mai yawan azumi, mai yawan nafilfili, kuma matarka ce a aljanna, saboda haka ba irin su ake saki ba, maza ka mai da ita, kuma ya mai da ta. Ashe nagarta ke tsayawa mace a cikin gidan aurenta, ba rashin mutunci ba, ba ta da hankalin miji ba. Wallahi ba abin da zai tsinana muku, wallahi bari in gaya muku, idan ba ku rika sawa mazajen ku farin ciki a cikin zukatansu ba, wallahi kuna ji kuna kallo, za ku ɗauki nauyi na kisan kai da kan kuka ɗauki wannan kisan kan, ma'ana ku kuka ci mazajen ku da kanku. Wallahi kun ji na rantse muku, mafiya yawan magidanta ba su da lafiya, mafiya yawan mazaje suna fama da ciwon zuciya, suna fama da damuwa, ake kwana ake tashi. Mazaje kwanciya suke suna tunanin me za a ci a gidansu gobe da safe, ya za a yi su biya wa yayansu kuɗin makaranta, ya za a yi su biya kuɗin haya, ya za a yi da wannan zai kwana kina kwanci a gefensa, wallahi kina tsammanin mijin kina bacci amma baya bacci. A cikin dare bai fiye samu minti 30 ko awa ɗaya ba na baccinsa, galibi ya tafi akan tunanin yadda za a yi ya tsare miki mutuncinki. Kuma yadda safe ki tashi ki kuntuka masa bakin ciki, yana magana da ke kina ɗore fuska, yana magana da ke kina tsaki, ba ki tsayawa ki saurari me yake faɗa miki, yana magana kina juya baya kina tafiya. Wallahi mata ku gyara mu'amalanku da mazajenku. Idan ba haka ba kuna ji kuna kallo, wallahi mazajen za su mutu, bakin cikin ku ne kuma zai kashe su, kuma za su mutu, kuma za ku zamanto zawarawa, sannan za a bakku da 'ya'ya, babu kuma wanda zai taimaka muku. Wallahi za ki samu kanki kina bara, za ki samu kanki sai kin yi roƙon abin da za ki ci, za ki samu kanki tufafin da za ki sa wallahi sai ya gagare ki, hijabin da za ki sa ki fita maƙota sai ya gagare ki, za ki samu kanki kina sa tufafi mai kyau da mutunci, wallahi sai kin koma kina yawo da riga din da faci a jikinki, saboda kin zalunci mijin, saboda ba ki da gaskiya, saboda kin kuntuka masa bakin ciki. Rayuwar nan guda nawa take? Wannan shine mabda na aure. Ai wannan sakana din ayar da Allah ya karanta mana ita ce asali. Shi yasa nace idan kika je gidan miji, ba ko ni na faɗa ba, haka malamai suka ce ba ki samar wa mijin ki da natsuwa, wallahi kin kauce wa dabi'ar halittar ki da Allah ya yi. Na daga cikin hikima ta halittar ki da dabi'ar ki a matsayin ki na mace, samar wa mijin ki natsuwa. Litaskunu ilaiha, wannan sakana din annafsiyya ana samun sa ta hanyar faranta wa miji rai, ta hanyar yi masa magana mai daɗi, ta hanyar daɗa da zance, ta hanyar zaba da tantancewa da tankaɗewa da reraye irin maganar da zaki faɗa wa mijin, ba duk abin da ya fito bakin ki caba masa ba. Magana nawa bakar magana take ruguza gidaje, ta ruguza shi gaba ɗaya, ya lalace gidan saboda magana ɗaya tal da ta fito ba lissafi. Sannan kalma mai daɗi nawa take barin gida ya zauna ya tsawon shekaru, albarka ya yaɗo a cikinsa saboda kalma kawai duka. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Abu na biyu da yake sa gida ya zamanto mai albarka, wato shine an-niyyatu salihah fi zawaj, wato niyya ta kwarai a lokacin da kika tashi zaki aure, ya zama kina da kyakkyawan niyya. Kar ki ce zan yi aure dan saboda wani dalili daban, a'a niyyarki ta zamanto ta kwarai ne. An gane ko? Niyyarki ta kwarai ne, ki tsare kanki daga zina. Lalle ina so in yi aure saboda ina buƙatar abokin rayuwa wanda zai tsare min mutunci na, wanda zan koma zuwa gare shi a lokacin da sha'awata ta motsa,
a lokacin da nake buƙatar ainihin wato qada'ul watar a matsayina ta mace da Allah ya sanya garizar sha'awa a jikina ba zan bi hanya ta saban Allah ba ki ce ba ki tare da irin matan da suke zuwa suna karuwanci ba kya tare da matan da suke zuwa suna yin ainihin wato abin akwai bakanta rai wallahi wata magana ba ta faduwa jama'a a nan anguwar da ba nesa take da mu ba matan aure 'yan mata zawarawa an fahimta zawarawan nan wanda saki aka yi koko mutuwa mijin yayi ya basu wallahi suna zinace suna karuwanci kuma matanmu ne waɗanda ke ɗauke da suna Hafsa, Aisha, Khadija, Maimuna wallahi su suke irin waɗannan da lambobin wayarsu da hotunansu in kwastoma ya zo za a ɗaga waya a kira su kuma su taho duk wanda aka zaɓa za ta zo wata za ta zo ma da goyonta na aure tana gidan aurenta wallahi da ɗan da ta haifa haka za ta je ta zinan nan ta yi lalata amma ustaz ya haka wai da ma ba mu hadara cewa to ku dai ku kalla jama'a lokaci yayi aka ce ina da gabobin da zan yi magana akai da yawa ko in rage bayanai in tafi da agudu haka wal fawru da gaggautawa wallahi gashi hana lokaci ni naga har yanzu kaman yadda ka sa a mukaddima nake to bari yi sauri a to ai shine kadan mai albarka wannan auren yata ne so nake in lale in more kore da gaske Allah shiryar da mu saboda haka idan ya zamanto an yi aure da niyya ta kwarai da rintse gannai ya zama ba za ki rika kalle ba ki kalle mijin wancan ki kalle mijin waccan da kallo na sha'awa da kuma gina gida na musulunci to Allah zai taimake ki Allah zai taimake ki wadansu mutane sukan yi aure dan riya a ce ai tunda wacce ta yi nima wallahi sai nayi ba dai aure bane sai ga ana kirga ma wata aurenta kuma in ta auren bai zama saboda ai ta yi auren ne ba dan Allah ba ina fata ana fahimta wallahi akwai matar da ta kawo min ƙaran mijinta yayi aure amma ita ba auren ne matsala ba tace matar da zai aura mata ne tace shine mijinta na 17 yanzu aurenta 16 yanzu shine na 17 ku kallafa kuma yaje ya fada sannan akwai matsalai ba ma auren ba duka akwai matsalai kuma ƴaƴa kowa da baban shi a garin nan aka yi ba wai a wani wuri ba to kun ga matsala ne wannan akwai matar da ita labarinta ake bani ita kuma ƴaƴanta 8 kuma kowa uban shi daban ba ce ba a samun matsala ba a gidan aure amma mu rika yin haƙuri jama'a asalin abin da ke bata abin shine wannan niyyar ita take lalacewa tun lokacin da za a yi auren sai ku ga ya zamanto cewa albarkar ta tafi an gane ko abu na uku da yake sa aure albarka shine taqwallahi azza wa jalla fil bait tsoron Allah a cikin gida ya zama kin gina gidanki akan tsoron Allah idan ya zamanto miji ya zamanto cewa ya ji tsoron Allah akan matarsa mace ita ma ta ji tsoron Allah akan mijinta wallahi Allah madaukakin sarki zai sa rahama ta sauka a wannan gida an fahimta zai zamanto gidan nan babu zalunci babu cin amana babu zagi a cikinsa babu wulaƙanci babu yanke zumunci wasu mazaje yanzu suna hana matansu zumunci mace a aure ta a ce ba za ta gida ba zuwa biki ba zuwa suna an fahimta ba ainihin wato zuwa gaida mara lafiya in ta kama dole an matsa sai ya ce ni zan kai ki tsaya kofar gida shiga ki fito ina jiran ki wannan ba daidai bane haba bawan Allah ba haka ake aure ba Allah ya shiryar da mu ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja saboda haka tsoron Allah na daga cikin dalilin albarka a cikin aure abu na hudu daga cikin abin da ke kawo albarka shine husnul khuluq wa nilil kalam wato magana mai kyau dabi'a kyakkyawa da magana mai laushi kar duk abin da ya fito bakin ki fada wa mijinki kai ma miji kada duk abin da ya zo bakinka ka rika fada mata a rika fadin mai kyau
ta yi wani abu ne ka ce Allah ya saka miki da alkhairi, ke ma ya yi abu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka. Ya yi kuskure ko kin yi kuskure, Allah ka yi haƙuri ka yafe min, ni ma ki yafe min. Haka ana faɗin yi wannan kalmomi. Miji ya buɗe baki ya ce matarsa ina son ki wance, ina ƙaunar ki ƙwarai da gaske. Ga mazaje yau sharban da ku ce matan ku kuna son su a ramma da gaske nake malam, har da kai ma na juyo bangaren ka kai ma ai kai nake tambaya. Yau sharabanka da ka ce wa matanka kana son su ka faɗi jiya, to Allah ya maka albarka. Da bai faɗa jiya ba ko ya ce yau, da ya mun ji kunya. Yanzu shi ne ya faɗa haka, yanzu waɗannan sun sha ya tsallaki ya zama farlu kifaya. So da kake cewa mijinki kina son shi, shi ma ya ce yana son ki. Ina fata kuna fahimta, ba laifi bane. Kun gani haka kawai ki zo ki ga mijinki ya dawo ki ce kai sanne da zuwa, gaskiya yau ka gaji wallahi ba ta wani da gani, ki share masa guminsa da zaninki kwarai, ki dauko gefen zanin kina goge mai jiki, ko ki samu wani tawul mai kyau ki dan fesa mai turare, amma dan kadan. Wasu mata ba su iya fesa turare ba, in turare yayi yawa zai cutar da mijin. Dan kadan kawai zaki saka wanda zai ji kanshin, amma kika cika da ya ji da sai ki ga ciwon kai ya same shi. Wasu matan ma za su zo su ce malam ina yin kwalliya amma ko kallo na bayi. In ka tambaye su suna cika turare kaman za su yi wanka da shi a jikinsu, ba haka ake sa turare ba, zai cutar da mijin ne. Dan kadan ake wanda ba zai cutar ba, kadan mai amfani. Zaki wanka ne, kin yi wanka da soso da sabulu kin wanke jikinki, to sai ki samu wani ruwa a gefe dan kadan, sai ki diga wato drop daya na ainihin wato turaren humra misali a ciki, ki kada sai ki bi jikinki da shi ki shafe. Kin gama da wannan bangaren. Da kin zo kin sa roll on a hammatanki kin wuce wurin. Da kin samu turare shot daya fes an wuce wurin, sai ki zo kina kanshi a wuyanki a nan gurin an wuce wurin. Duk wurare ne da miji in ya rungume ki ko ya zo zai sumbance ki, akalla zai ji daɗi, ko da abu shi ne ba zai ji kina wari ba. Amma kin cika sai ku ga abin ya zama matsala maimakon ya kyau. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Irin waɗannan kalmomi su rika fitowa a cikin bakunan mazaje. An gane wannan ko? Wata mata take cewa mijina talaka ne bai da komai, amma kuma wallahi ban taba ganin mawadaci wanda Allah ya azurta shi da wani abin da sunan shi wadatar zuci ba irin mijina, inji ta. Gashi talaka ne bai da komai amma akwai wadatar zuci. Tace yana shigo min gida kullum fuskar sa a sake. Yana shigowa gida fuskar sa a sake yakan ce da bakin sa a kunne na ya shafada, yace alhamdulillah, na gode ma Allah da ya azurta ni da ke a matsayin mata. Ya za ta ji wannan magana? Jama'a, ya za ta ji wannan magana? To shi yasa kun ga magana mai dadi tana da amfani. Ke ki faɗa masa, shi ma ya faɗa miki. Wata rana Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya zo gida wurin Nana Fadima sai ya ganta tana cin udu arak. An san udu arak? Wato itace ne da suke aswaki da shi. Ana ce masa udu arak. Ta sa a bakinta tana aswaki. Ga aswaki a bakinta haka. Yana zuwa sai ya anshi aswakin a hannunta. Sai ya kalli aswakin a gaban Nana Fadima tana kallon shi. Yace ya udul araki, yace laqad zafarta bi sadriha, ya udul araki ala kuntu, ya udul araki ala takhafu, ya udul araki araka, baka ganin ni ina ganin ka? Wallahi babu wanda ya sha da ni ya samu daman shiga haƙoran matata a ce wani daban ba ni ba, wai yau gashi ya taba haƙoran matata cikin bakinta. Wallahi sai kai ka shammace ni. Yace lo kunta min ahli alqitali qataltuka, yace wallahi da kana cikin waɗanda za a yaka, wallahi da na yake ga saboda gangancin da kai ka shiga cikin bakin matata. Me kuke tunanin za ta ji? Za ta ji dadi a gabanta yake faɗin wannan. Ai dama ba za a yaki ai aswaki ba, amma dai ya faɗi maganganu masu kyau masu dadi a cikin kunnan matarsa da za ta ji. To kun ga wannan gida ta ce wallahi gidansa ya zama mai albarka, tana jin dadin mijinta. Shine Abul Atahiya yake cewa wa zawjatun, kafin ya faɗi wannan sai yake cewa ya farkon baitin sa yake
shi Abul Atahiya yake wato ni na sani ba na ce wani na sani me ya cinye abin da ya tafi ko dai ba a ce min I love you wani yau Allah ya shiryar da mu ina so farkon ya zo amma yaƙi amma bari in kamo kawai inda ya zo din har yake cewa wato wa zawjatun muti'atun nafsuka fiha radiya wa tiflatun saghiratun mahfufatun bil afiya wa mawridun lirizqi la ta'rifuhu al haramiyya wa ikhtarahu Allah lahu hatta takuna da'iya har zuwa dai karshe an fahimta ma'ana ka samu gida wanda yake mai kyau da mace wacce take mai tsoron Allah da diya wacce take mai kwantar da hankalin iyayenta da wurin samun arziki da ake ciyar da iyalan wanda babu haramu a cikin sa ba ya dole bane sai kaza to wannan yafi alkhairi khairun min as-sa'ati fi zill al-qusur al-aliya wallahi wannan yafi alkhairi sama da rayuwa a cikin manyan palace manyan gidaje dan gidanku karami one bedroom daki ɗaya kuke kwana da ke da mijinki da an shiga gagarin kwanciyar ku nan wallahi kuna cike da kwanciyar hankali yafi katotan gidan sarauta amma dai shedan bai kyauta ba baitin nan na so yazo to saboda haka wannan da mu kiyaye Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu saboda haka abu na biyar a gurguje shine as-sabr alal uyub yin haƙuri da kurakurai da aibun da aka samu miji yana da shi kin aure mijinki ne sai kika samu yana da aibi misali to ki haƙuri da wannan aibun kai ma miji ki haƙuri da aibun da ka samu matarka tana da shi an gane ko abu na shida shine yin addu'a da istighfari a gidan aurenki ki yawaita addu'a ki yawaita istighfari Allah madaukakin sarki zai sa albarka a cikin wannan gida kuma ya kawo ainihin wato zaman lafiya a cikin shi saboda wannan addu'a ko da wani lokaci ki rika cewa Allahumma aslih baitana ko buyutana yin wannan addu'a Allahumma allif baina qulubina Allah ka hada zukatanmu da ni da mai gidana Allahumma barik lana fi baitina wa dhurriyyatina Allah ka mana albarka cikin gidanmu da zuri'anmu gabaki daya akwai abubuwa da suke kwashi albarkan ban faɗa ba ustaz to ani ina ganin haske fa a ka abi ni bashi in dai na tsaya anan kawai na tsaya amma ka abi ni bashi sai in tsaya abubuwan da suke cire albarka a cikin gidan aure an gane ko to yawan shiga da waɗansu cikin al'amuran rayuwarki ke da mijinki na farko kenan abu da kanki bari third party su shigo abu na gaba shine muqaranan mijinki da wani kina kwatanta shi da malam wani da alhaji wani da malam wani da malam wani zai bata sannan fitar da sirrin mijin wani abu ya faru tsakaninki da shi kun yi magana ko kun yi wani aiki a ji shi a waje wannan yana ruguza gida daga sauti a gaban miji ko zagin shi ko zagin yaya miji kun bata tsakaninki da shi amma kina zagin yara kina dan ubanka kaza ku daina abu na gaba shine sakaci da sallah yana cire albarkar gidan aure an gane ko sannan abu na gaba cin amanan miji da yin ƙarya mace makaryaciya ba ta da alkhairi ba albarka a tare da ita kwata mace makaryaciya kowa ta aura ba za ta taba zama lafiya ba za ta taba aurenta ba zai taba yin albarka ba Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu ina ganin barin tsaya saboda ana ta alama din na san wala Allah yan uwa za su tufa albarkacin bakin su ina addu'a Allah ya sa albarka cikin wannan aure Allah ya bada zuri'a tayyiba Allah madaukakin sarki ya sa a ce gumma da aka yi wannan aure Allah madaukakin sarki ya bada zuri'a tayyiba waɗanda suke neman mazaje ba su samu ba muna addu'a ya Allah ka ba mata mazaje na kwarai ya Allah ka ba su mazajen kirki matan da suke neman mata mazaje mazan da suke neman mata Allah ka ba su matan kirki Allah ka ba su matan kirki na kwarai wanda duka za su haɗu wajen aikin alkhairi da zai kai su gidan aljanna ya Allah duk gidan da ba a zaune lafiya Allah ka sa lafiya a cikin nutsuwa a cikin sa ya Allah ka dawo da kwanciyar hankali a cikin gidajen auren mu ya Allah duk abin da ya fi kaurin mu Allah ka yi mana maganin sa Allah ka ba mu damuna mai albarka Allah ka ba mu damuna mai albarka wannan zabe da ke tinkarar mu Allah ka ba mu zababbun shugabanni na kwarai masu tsoron Allah waɗanda za su yi mana adalci Allah ka azurta mu da mu su wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah wannan ba muhadara ne ba gaskiya
Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka malam da alkhairi wannan addu'o'i da kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana. Kafin malam ya tashi akwai tambaya guda ɗaya da aka aiko da ita, malam zai dan amsa. Wata bayar Allah ta aiko da tambaya bayan ta yi addu'o'i, mu ma muna ƙara addu'a yanda malam ya zo wannan guri lafiya, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara wa masa danƙon soyayya tsakaninsa da iyalansa da mu gaba ɗayan mu. Wannan malama ta ce tana da 'yar uwarta ta sun samu matsala da mijinta, sai ta irin fushi za ta fita daga gidan, sai ce in ta fita daga gidan to a bakacin aurenta, kuma dama akwai saki biyu a ƙasa. To duk da haka dai dokin zuciya ya ebe ta fita daga gidan. Bayan haka kuma bayan ta je gidan an ba ta haƙuri sai kuma ta dawo. To malam ya abin yake kenan? Ya, ko za ka bada ansa? Na ga yana ta dariya yana murmushi. Wannan magana ta miji ce. Magana tana hannun mijinta. Menene yake nufi da wannan talaqul mu'allaq din? Jingina sakin da fitanta da yayi. Ya ce ta fita ne. Ya faɗa hakan ne dan kar ta fita ya bata tsoro, ba yana nufin saki ba. Bata saku ba. In haka yake nufi. Idan ya ce yayi hakan ne dan yana nufin saki da gaske, to ta saku. Kuma aure ya kare, tunda dama can akwai guda biyu a nan. Saboda haka magana ta miji ce. Kuma ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya menene manufarsa da jingina wannan sakin. Yawa, duk abin da ya faɗa da shi za a yi aiki, ba da nata ba. Kuma mata ku ji tsoron Allah, ku daina ketare iyakokin da mazaje ke sawa. In miji ya jingina saki, kar ku aikata abin, amma taurin kanku sai ya sa ku je ku yi. Kuma a zo ana cikin damuwa. Yanzu nan malam wallahi an turo min tambaya. Za ka amsa? Zan maka ita ne sai ka amsa. Miji ya ce wa matarsa irin wannan magana. Ya mata saki biyu a baya. Wallahi tun daga jihar Katsina aka turo tambaya. Ban dai ba da amsa ba, sai tuna min ake, kuma jiya aka turo, amma daga jiya zuwa an yi magana da ni, an turo sako, ana fitini, ana bijira. Ni kuma ina ta kaina. Ban ma na zama ma tukunna balle in gano ina ne za a saka wannan tambayar. Mijin ya mata saki biyu dama. Aka zo aka ce masa an ga matarsa a wani wuri. Sai ya ce in dai kuwa matarsa ce to ta saku, sai ya sake ta. Kuma aka zo aka tabbatar da cewa matarsa ce. To kuma shine yanzu abun yake damun sa. Yanzu ya aka yi ya za a yi. Kuma ya sakin, ya ce to shi ko ya saka, tunda ita ce, inda ita ce kuma sai ya bayyana ita nan ce. Allah ya kyauta. So da aka ku daina, da mazan da mata a daina gagganci, a daina gagga. Aure ba abun wasa bane. Idan kana son matarka ka rike ta fa imsakun bi ma'ruf. Idan ko baka santa, ka sauwaka mata. Allah ya ce fa tasrihum bi ihsan. Kar ka tsaya kana wani jingine dan matan ba su kiyayewa. Sake ta kawai ko ka rike abinka. Abdullahi dan Umar ɗansa Abdullahi dan Umar da ya saki matarsa tana jinin haila. Ai kun ga saboda sakin bid'a ne da Annabi ya ce a maida ita. Idan ta yi tsarki, wani al'adan ya zo ta yi tsarki, sai ya sake ta in yana son sakinta, in bai so kuma ya rike abin shi. Amma kafin nan sai ta gyara halayenta, sai ya rike abin shi. Ba akwai hikima a nan ba? Shi sa ba a so a yi saurin saki. Wallahi inda ana bin ka'idar sakin addinin musulunci, wallahi ba da wuya aure ya mutu. Bari ku jin ga muku, aure da wuya ya mutu. Mafi yawan kuma aurarrakin da suke mutuwa, wallahi idan aka bi diddigi, aka bi kwakwafi, wallahi auren yana ba a sani ba, ake zuwa aje kawai a ce aure ya mutu. Wata ta je ta aure wani mutum kawai tana zina, ba ta san da aure a kanta ba. Gara shi namijin ma an wata ya auro, an san dama yana da dama ya ƙara aure. A kiyaye. Na'am. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Kafin mu kira wanda za ta ci gaba da abin da ya shafi wannan zama, akwai abin da nake son dan ce na rabin minti. Malam ya yi karatu wanda ya kamata a ce kaset aka fitar da shi, inda a ce lokacin kaset ne. To amma akwai buƙatuwar a ce mu yaɗa wannan karatu da ake ɗauka, a ce mun rika shiya ɗin shi yadda zai bi ko'ina, domin jama'a su amfana kwarai da gaske.
wannan matsala ce da muna duk kusan ɗaiɗai ne wanda ya kubuta daga wannan matsalar na abin da ya shafi zamantakewa. Da haka ina roƙo ga 'yan uwana maza mu ƙara komawa. Ni dai yanzu na ɗan sassauta, zan ɗan ƙara ɗan sassautawa akan wasu abubuwa, ɗan ƙara sassautawa. To kuma a ɗan ƙara sassautawa. Ku kuma mata ina roƙo da Allah, musamman dokin zuciyar nan yawanci shi ne matsalar. Fushi kina matsayin keci a ƙasa bai kamace mu ba. Mu daure mu zama masu rage fushi. Ai dama Allah ya gaya mana wal kadhimin al ghaiza ko wal afina me, idan an dan miki to ki dan yafe fushin kuma ki dan sassauta shi, insha Allah za a ci gaba. Insha Allah zan kira ita mai wadda dalilinta ne duka wannan taro gaba daya, wato Sumayya Tahir Umar, domin ta zo ta karanta mana wani abu daga cikin Alkur'ani mai girma. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ko, dan mu ƙara samun mai natsuwa. Amma kafin nan zan kira ɗaya daga cikin malamanta, saboda wannan bayar Allah ba iya haddace Qur'ani ta yi da riwayar Hafsin an Asim kawai ba, sai ta hada da ƴar uwarta wato Shuba an Asim, sai ta ce a ba iya nan ma zan tsaya ba, bari in ɗauko shi Imamu Nafi' din shi ma in hada da nashi in warshun yi qalun. Ta ce nan din ma bata tsaya nan ba, bari ta ɗauko su Ibn Kathir su kai har su Ibn Zakwam, ta ce bari ta ƙara. To wannan yasa ba zan ce ta zo ta yi karatu kawai ba, bari a fara malamin ta zaben mata ruwaya ko in ce kira'a, sannan ya duba ruwaya a cikin kira'ar ya ce wanne za ta yi mana karatu da shi. Zan gabatar da ma ainihin yayana kuma abokina Malam Bashir Tahir domin ya zo ya gabatar da wannan ruwaya da Sumayya Tahir Umar za ta gabatar insha Allah. Malam tafaddal. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, kuma muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi kuma ya mai da shi gida lafiya. Kamar yadda malam ya bayani, ita Sumayya ya ce ga babban malaminmu, ni a matsayin abokiyar karatuna ce, amma tunda an ce ni zan zaɓa mata, lallai kamar yadda malam ya yi bayani, ta yi karatu ta haddace alkur'ani, kuma bayan ta haddace, tunda Qur'ani yana da kira'o'i ɗaiɗai har guda 10, akwai 7 da suka shahara, akwai guda 3 wa'inda in mutum ya kai gwani ne ma yake yin su. To ita ta yi 10 duka. Akwai riwayoyi ko kira'o'i guda 10, ƙarƙashinsa akwai riwayoyi guda 20. To ta yi kira'o'in nan guda 10, kuma ta yi riwayoyin nan duka guda 20. To za mu zaɓa mata a cikin 3 da ba su shaharan ba, ciki za ta yi karatu insha Allah. Riwayoyin kira'o'in guda 10 za ta yi karatu da kira'a ta 9, ita ce kira'an Abu Ja'far. Sannan za ta yi karatu da riwaya ta rawi na farko, shine waye ma? Ruwais an wane? Ruwais an Yaqub. Akwai aiki a gaban mata, mazan ma akwai aiki a gabansu. Malama za ki karatu da kira'a ta 9, riwayan shi rawin shi na farko shine Ruwais an Yaqub. Wane ne dan uwan Ruwais din? Rawu ko? To insha Allah za ta yi mana karatu da riwayan da kira'an Abu Ja'far, kira'an Abu to kira'an na'am Yaqub, kira'an Yaqub an wane? Za ta yi karatu da kira'an Yaqub, za ta yi karatu da riwayan Ruwais. A kira'a na nawa nace? Na 9 ko? Yaqub ko? Za ta yi karatu da riwayan Ruwais dan uwan Raw. Kira'an Yaqub
Abu Jafar na 8 ne haka to na 9 za ta yi shine Yaqub, kira'an Yaqub, riwayan Ruwais dan uwan Rawu. Na malama bismillah. Zauna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن بالمعروف أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. نعم نفسه to masha Allah inda da lokaci da sai mu zo a ce a ci gaba da wannan karatu. Lallai tabbas inda kana jin karatun ne ana faɗi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, har yara ƙanana sai da suka daina kuka. Aga wannan alhamdulillah, aga wannan ta dan kana da mace irin wannan ta maka laifi zai ka ce to hukuncin shine sai kin karanta min izu 2 ina saurara kafin nan ka warware. Kai Allah ya bayi mu baiwa irin wannan. To insha Allah za mu gabatar da mai gayya mai aiki. Nakan ce wai kura ko yaro ko bai san jiki ba ya san suna. Tunda muna cewa malamin mu
muna cewa malaminmu yanzu mun koma muna cewa babanmu saboda ya tashi daga sunan malam kawai ya koma me ina jin ɗazu da sabon muke tattaunawa wai da Allah malamai masu karantarwa waɗanda suke ɗaliban shi ne guda nawa ne yanzu ni dai da na ce guda 10 ne sai aka ce kai malam to Allah ya samu dace kafin nan insha Allah kamar yadda muka faɗi mai neman wannan karatun insha Allah zai je ta WhatsApp zai yi sallama audio amma za ka samu ba bidiyo ba zai yi sallama ta wannan namban insha Allah za a tura masa namban ita ce 0805863230578 masallacin Anas bin Malik zaka ce in ka ce masallacin Anas bin Malik kai sallama sai ka ce masallacin Anas bin Malik za a tura maka wannan audio amma assalamu alaikum da haka za mu gabatar da shi wannan babban malami a wannan anguwa duk da cewa aro muka ba su a nan insha Allah ga malam nan insha Allah zai zo to lallai ban ce ma dugu uban tafiya ba بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته da farko muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci ya nuna mana wannan dama mu kasance a wannan matattara ta albarka matattara domin muhadara wanda dan uwa kuma aboki na tasowa aboki na da'awa aboki na ci gaba da rayuwa amini wanda nake fatan idan har na rasu ya zamo daga cikin wayanda suke gaba-gaba a gawana wanda shi ma kuma fatansa kenan dama mun daɗe da yi ma juna wasiya lallai in na rasu ya sani nauyin iyalina yana kansu in ya rasu ya ce nauyin iyalinsu suna kanmu to wannan muna da wannan tuntuntuni ko ba mu rubuta ba mu mun gaya wa juna muna murna kwarai da zuwan malam Allah ya saka masa da alkhairi ya shirya masa da zuriya ya zaunar da gidansa lafiya ya ƙara masa basira da hikima ina amfani da wannan dama domin godiya kwarai ga kwamiti musamman na masallacin jami'u Muhammad al-Hubaish da kuma haɗin gwiwa na sauran 'yan uwa wanda su suka tsaya suka yi tunani a lokaci korarre na a shirya wannan karatun na yanzu da kuma wanda za a anjima insha Allah na maza a masallacin layin bola hakika ni ban shirya muhadara ba a karan kaina kawai su suka yi shirinta sanar da ni ma aka yi to Allah da ya saka musu da alkhairi wannan karkashin jagorancin malam Abubakar za ga yana ta kaiwa yana kawowa Allah Abubakar mutumin mutumin kutun gare Allah ya kara masa lafiya ga bayin Allah nan su malam Abu Abdurrahman duka members ne su malam Muhtari su malam Bashir Tahir su malam Awal Harun da dai sauransu da kuma yan agaji duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi ina muku fatan alkhairi ainihin wato ƴaƴanmu mata ga sunan birjik Allah ta'ala ya ba su mazaje na kirki kuma roƙon da muke a wurinku shine wannan aure da za a yi Allah ta'ala ya sanya albarka ku taya su addu'a Allah ya sa ya zama gidan zama ne abinda aka gaya mata Allah ya sa ta ji ta ɗora ma Allah ya bata ikon yin biyayya Allah ya baiwa mijin ikon yi mata adalci da ita da duk sauran wanda suka samu kansu a lamari na aure Allah ta'ala ya sanya albarka ina muku fatan alkhairi Allah ya mai da kowa gidansa lafiya سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ما لي رفي so insha Allah malam zai rufe mana da addu'a kawai insha Allah
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما اللهم اجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين